kwara kwara mu gbe yelarna ka nuwar je ko ne fayin na ba nuwar re fayin na gijuba kan diga de ni la akama ya yo kwani ga rawar bi yau nuwar ko ya kwana jan darje yi nuwar to fil na ya ne rajana la ko ne ta da ne ta wa ta ko ndore wa kom ni rar ne ko so mu de la ya ke ro de ga dial group ya da yin tin ko tarire nyam don te ne da kanta tirgi lekin an tada tin na condition ne na ta be da ne la ta be na do lekin da me kurkiyar me akwai mu da kwanan